Dear students, Ya ku mata da maza da duk masu fatan alheri. yaushe ne magana da yawa haka? A hilabe na dan maka kuskure ma ne saboda Abin da kawai na faɗa zaka fassara min kalma da kalma. What to what translation? kalma da kalma. That's right. Wannan haka yake. Today A yau is our college annual day. ya kasance namu shekara makaranta rana. You know, Ku? A'a. it's not no, it's no. Shi ba a'a bane. Sani ne. It's not N-O, no. It's K-N-O-W, no. Shi bai kasance na o a'a bane. Ya kasance ka na o wa sani ne. You are mistaken. Kai kasance kuskurewa. Shut up. Shiru. Not them, you. Ba su ba kai. Not me, you. Ba kai bane. Okay. Fine. Shikenan kyau. The whole college Rami makaranta is not a hole, it's whole. ya kasance ba rami ba ya kasance gaba daya. Mr. Kailash, Chandra. Malam Kailash Chandra ni kenan. Ku duba yadda cikin kyautatawa shugaban makaranta yake mun magana. The whole college. Ramin makaranta. I am resigning. Kenan ni ne shugaban makaranta tun da ka ji aiki duk da ni ne shugaban makaranta. Amma wato ka gane wannan cikin sauki ba? Wani yalla bai. Da nace zan yi marabus wai yana nufin zan yi marabus daga makarantar bane. Zan yi marabus ne daga kan wannan dandalin. To yake kenan shugaban makaranta ya murabus da duka zuciyarsa daga wannan jawabi ta